arewa bai sami yanci ba matasa. Arewa wai me yasa talakan Najeriya ba za ya huta ba? Arewa wai me yasa talakan Najeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan Arewa bai samu yanci ba a matasa? wai me yasa talakan Najeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan arewa bai sami yanci ba matasa? Wai me yasa talakan Najeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan arewa bai sami yanci ba matasa? ban zo na yi wasa ba kuma ba zan yadda da maimin ba. Ba mu samu yanci ba shi yasa jiki bai huta ba. Kukar da take zuci ko ido bata yadda da wannan ba. Ba ma gane daidai sam talaka bai san hutu ba. Mun yarda da su shine ribar haka mu ba mu samu ba. Mun rasa madafa mu arewaran mu ba komai ne ba. Ba ma nunawa ne shi yasa ba su ji kira duba. Mulkin da suke mana wasan fim ne in kuka yo duba. Mulki ba hauka ba ko ba ku karanta shari'a ba. Ba mu yafe wannan ba daga hakin mu sai kun ba mu ita. Wai me yasa talakan Najeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan arewa bai sami yanci ba matasa? ba mu yafe wannan ba daga hakin mu sai kun ba mu ita. Ya mu bi ka duba mu su maishe mu da kangin bauta. Ya haki muka kare mu kai mana garkuwa ga masharranta. Yare za ku ka rusa su da karfin gadan sun dau cuta. Na ga al'umma a cikin yanayi mazan mu zuwa mata. Wadda na kasa jurewa a yau zan fitar da fusata ta. Babu yaro ba babba kowa na cikin kangin bauta. Mun rasa shugabanni a arewa babu mai nagarta. Malamai suna siyasa balle su tsare mu mai yi bauta. Da sarakunan arewa ba ku kishin tallakan arewa. Wai me yasa talakan Najeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan arewa bai sami yanci ba matasa? da sarakunan arewa ba ku kishin tallakan arewa. Ba ku bar mu da yanci ba muna raye ne ta mukar gawa. Ga a ciki bai huta ba amma ko ciki bai kosarwa. Manyan mu suna kuka yara haka mun gaza ganewa. Yan ta'adda suna bumu har gida suna kuma harbewa. Wasu wai addini ne addinin ga san ba su gane ba. Wasu wai neman yanci talakan suke kuma yankawa. Wasu wai
ba mu samu ba. Yan kasar ga mu farka, manyan kasar ga duk sun san sanadi. Wai me yasa talakan Nijeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan Arewa bai sami yanci ba matasa? yan kasar ga mu farka, manyan kasar ga duk sun san sanadi. Shekaru aka ɗauka yan ta'adda suna ta kisa sadi. Ko a sojojin ma yan arewa ake ta kisa mudi. Yan ta'adda suna da duwa kamar gwamnati na jin daɗi. Kar ku manta da tasirin zukatan da kun kai wa raɗaɗi. Kun ga yara ƙanana ne daga soja har banditi. Ba abun bi sai rabi ma haɗa kan mu ta kiran hadi. Rayuwar mu bataki ce ga na baya da mu bari yau sidi. Wanda ya ci amanar rai sai ya biya ta tun kafin wa'adi. Ta hada sukar alkairi buɗe wa 'yan ƙasa da so guziri. Wai me yasa talakan Nijeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan Arewa bai sami yanci ba matasa? na hada sukar alkairi buɗe wa 'yan ƙasa da so guziri. Ya habibu karaya mu da ƙarfin ƙasa karsi kadari. Na shafe hasken su ba don hali ba sarki mai haƙuri. Na faɗi mace amin Nijeriya muna a cikin garari. Da ke na saba momina tun da daɗe wani na yi alkawari. Fatima ki dubawa ƙauye da gari ki mana uzuri. Yara isa ki duba mu da duban gidan sirrin bashari. Dan Hassan da Husaini domin rikayya dan ummul kairi. Da Shehu Ahmadu Tijani da Gausu wanda ya yi yawan zikiri. Ya kusa da hamce amin da gibiri mai yi musu ba wasa. Wai me yasa talakan Nijeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan Arewa bai sami yanci ba matasa? ya shagu sarha mu ce amin da gibiri mai yi musu ba wasa. Nasara ta abul batahi idan har azumi mai yin yasa. Dan sharabu ubaci kan ruwan ido ya daina zuba a ƙasa. Masu manna kisan gilla ba da haƙin mu ba komai nisa. Dan sharabu awwal da jazulu sa rayuwar su cikin wasa. Masu tauye haƙin mu kuma kai su kasu ba sa insa. Shawaki ku a duba mu mulkin kasar mu yau ta zama wasa. 110 na shirya kiɗan sauran na zuwa ba sa insa. Dimokuraɗiyya fasta ce shirya ake cikin ta ana wasa. Muryar matasa ke magana, matasa mu nutsu mu basa. Wai me yasa talakan Nijeriya ba za ya huta ba? Arewa To me yasa talakan Arewa bai sami yanci ba matasa?